Haske Hausa TV. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. Muna roƙonka in Allah ya sa kai baƙo ne a cikin wannan channel tamu mai albarka ta Haske Hausa TV da ka taimaka ka sako ƙasa ka danna alamar subscribe don sanar da kai shirye-shiryenmu a koda yaushe, sannan ka danna ƙararrawa don mai alatin ɗinka a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. Muna roƙonka in Allah ya sa kai baƙo ne a cikin wannan channel tamu mai albarka ta Haske Hausa TV, da ka taimaka ka sako ƙasa ka danna alamar subscribe don sanar da kai shirye-shiryenmu a koda yaushe, sannan ka danna ƙararrawa don mai alerting ɗinka a koda yaushe. Mun gode.